kallon rana, Zahra zan yi wa baitukana ta daban. Sai da Zahra masoyanki daban, masoyawa ne daban. Zira da aminci rabbi gun al'arabi, baban Zahra wanda mu shi muka bi. ‘Ya'yansa Batulu sai Ali ibnu Abi Talib, Hassanaini har zuwa Ka'imu ba. Sai da Zahra masoyanki daban, masoyawa ne daban. Dan Fodiye Alkumaini na gaida su, Tijjani da Jiyali ina kishin su. Alkabari Kaulahiyu ba mai kinsu, sai wanda uwarsa ta yi butulci ga uban. Sai da Zahra masoyanki daban, masoyawa ne daban. Kai kudan daganta na je ni zazzau yanzu, na gaida imamin mu karkuwa gumbanzu. Sai da alzaki-zaki yu dangi yanzu, ba mai kyamarsa sai bataike na daban. Sai da Zahra masoyanki daban, masoyawa ne daban. Assalamu alamu alzama ya Zahra, yau ma dai dan Batulu na zo Zahra. Baitoci na yi nufi na ɗan tsatsara, domin in nuna martabarki ta daban. Sai da Zahra masoyanki daban, masoyawa ne daban. Sai da Zahra una da girma sosai, tun rabbi da ta hata yi nisa sosai. Ni ko kaunar ta tairaro tairatsai, ban kallon kowa in ba Fatima ba. Sai da Zahra masoyanki daban, masoyawa ne daban. Idan ita nabi ya nuna kowanmu ya so, Allah azumi da kinta Allah bai so. Ko ba ka salla walla in har ka so, Zahra fil janna za ka je dan duba. Sai da Zahra masoyanki daban, masoyawa ne daban. Wataƙil wani sai musun batun da muke yi, amma mara ilimi kadai ne zai yi. Matsayin Zahra hukun ilahu wayi, ba wanda ya san jiban da shi Allah ba. Sai da Zahra masoyanki daban, masoyawa ne daban. Kaf mata ita ce ta zama lidar su, babanta Amursalai ya zama lidan su. Wasiyai angonta ne ya zama lidan su, ‘ya'yanta kwasai kai shababi duba. Sai da Zahra masoyanki daban, masoyawa ne daban. Kuma dan ita rabi yayi gidan jannati ma, domin magiyanta yayi yo hauta ma. Bautar ka idan ka jama a suma, fadar ka ba za ta kai ka aljanna ba. Sai da Zahra masoyanki daban, masoyawa ne daban. Haka neman ka tambayin ga hujja, ba kaiwa gun ilahi in har an ja. Da manzo na dan Amina an gwandija, kaiwa gun ɗahana ta ƙari na daban. Sai da Zahra masoyanki daban, masoyawa ne daban. Sai ka bi Aliyu ka so al-Zahra, sannan manzan mu za ya yi makara. Shafa'ati li ummati in ji shi nura, laman haɓa alu baiti duba. Sai da Zahra masoyanki daban, masoyawa ne daban. Kanan Fatima hiya bid'atu minni, uzini man aza hadini. Wannan zancen nabiyu ne tunani,
ba, batu na wasikin nabi da aka juya ba, ba za a fi bata ta kyale al'umma ba, sai ta yi kiran su ko ba za amsa ba, sai da Zahra masoyanki daban masoyawa ne daban, kai ta kiran al'umma tana nunawa, hakkin Ali jarumi sadauki nawa, an kwace kun turu kuna dubawa, dan babu nabiyu kun bi hanya ta daban, sai da Zahra masoyanki daban masoyawa ne daban, sai jama'a sun kace sai dai ki haƙuri, mun san haikinku ne ba in kari, amma mun miƙa bai abun masu gari, kuyawa baya gungu ba zai yo ba, sai da Zahra masoyanki daban masoyawa ne daban, sai wasu ne yan tsiraru sun kabi Zahra, wane ne har gidan Batoola Zahra, ya kona gidan har ya matsa kirjin Zahra, bayan kyaure ya karya awaza na daba, sai da Zahra masoyanki daban masoyawa ne daban, idan take san ba za ta mai bai'a ba, fadan ta fatar ba za ta yafe musu ba, tana da ciki dan bugu a nan ya zube ba, kun ɗaura Ali suna ta janai duba, sai da Zahra masoyanki daban masoyawa ne daban, masoyanta ka an karin kabille kansu, da 'ya'yanta da mabiyanta an tune su, gari da gari an garin gabi aka ce su, ne ya biyo mu har a yau to duba, sai da Zahra masoyanki daban masoyawa ne daban, fadar manzo wanda du ya cuci Batoola, iya cutar fadar ma'aikin Allah, wannan da ya joki Fatima dan Allah, ne za ya faɗa wa Rabbi ko manzo ba, sai da Zahra masoyanki daban masoyawa ne daban, ko dai ke na ji wasu na kare shi, ai dukka abin da ya yi an yafe shi, to sai da Zahra ta faɗa a gabanki, ban yafe ba ba za na yafe muku ba, sai da Zahra masoyanki daban masoyawa ne daban, ce da Rabbi kai shaida na yi fushi da wayannan, har ma awwalu yayi ta kuka sannan, yake na ji Rasulu ya faɗa a gabana, wanda Bahra'u tai fushi ya tabe, sai da Zahra masoyanki daban masoyawa ne daban, dan Batoola ni ma ba zan munafurce ba, ba ni ba ku a duniya lahira ba, ki aljannar ku ciki ba zan zauna ba, ku inda Batulu ta yi canza na yi ba, sai da Zahra masoyanki daban masoyawa ne daban, ko a cikin manzanni wani ya ki Zahra, ba ni ba ji bare kaza mi shara, ba zan so gabatin da kai kaza ne Zahra, kai da uwar ka uban kuɗai na duba, sai da Zahra masoyanki daban masoyawa ne daban, ya salli sabila ke kaɗai na biyun ma, an da buri da yau wuce in ganki ba, ba zan daina kiranki ba Batoola mama, yau ce zan zo na ganki 'ya'yar babba, sai da Zahra masoyanki daban masoyawa ne daban, kuma gauta zagin ku baya damu na sam, akan Fatima nai shiri
sam, na rike Zahra ubani taɓewa sam. Sai da Zahra masoyanki daban masoya wane daban. To bare ma na samu tabbashi ne yanzu, Batula ta sanni ai diyagun manzo. Na kai ziyara gunta Zahra yanzu, ta ce bani shahada sai ta ce na karɓa. Sai da Zahra masoyanki daban masoya wane daban. Ta ce a faɗa mini shahada daban, sannan kurkusa zan tafi kunji ni. Al'umma roƙo na ku yafe ni, dan Batula ni ma ana yafe ba. Sai da Zahra masoyanki daban masoya wane daban. Sako ya zo gare ni sai da Zahra, na gode miki binta ya yar kubura. Kin yarda da ni faɗarki sai da Zahra, kin bani shahada umma na gode ba. Sai da Zahra masoyanki daban masoya wane daban. Baitin bai shuhada sarki rabba, tun daga Adam zuwa ga kan ƙa'imu ba. Zulaihat Sani da Fatima Umar ba, dan Sidi Uzairu ban masauki babba. Sai da Zahra masoyanki daban masoya wane daban. Salamu alaika aya nabiyun masoyi, salamu ala haidara abinka nake yi. Salamu ala sayyidai shababi kunayi, salamu ala salsabila girman ki daban. Sai da Zahra ya yar manzo Batulu girman ki daban. Allahumma jama'a shamla ummati Nigeria waje alfuriyatahum tahta qiyadati sayyid Ibrahim al-Zakzaki hafizahullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farjahum wa ahlika a'da'ahum wa ayyid ma kamnai وقائدنا زكي زكي وانصر جيش المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم كل وليك على حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة واليوم حافظا وقائدا وناصرا ودليلا وأين حتى تسكنه أرضك دوءا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سيدة